Hey, hello my people. I need to introduce you the one talented artist that we call Sano on Top. Here in 2020, kill the beat. Ni ne yaro mai tashe, dodo ne ni a wajen hip hop. Ina shigo tarwatsa su nake kamar taya ta fashe. Fresh boy on top nake bana yin wasa. Ko a wajen rapping ni nake so na ɗauke sarautar ƙasa da ƙasa. Guys da yawa so suke ai mu buga wasa, bayan sun sani nake cinye su da gasa. I live in BG for 10 years, dole ai in gode wa Allah. In ka hau mota ka nufi Nijar sai ka ji ana kabar kasa. We seek Allah protection from our enemies. Bana san a ce ina da abokan gaba, so nake na zamo king a fannin hip hop. Ga chicks suna ta bina suna ce min baby, wani ne dan wanka kuma look a fannin love. Komai ya sauya min sai ka ce wani babban kwaro, ko ina ka je sai ka ji ni ake sauraro. Dole na gode wa Allah da yasa na zamo tauraro. Mu ma mun gane kai on top ne, wallahi kai on top ne. Mai tashe ne, wallahi mai tashe ne. Zan baka 'yan kuɗi ka fara harka, 200,000 kawai zan baka, dan ka je kai ma ka nemi naka. Ka bar zaman banza dan ka rike kanka, dan a yanzu rayuwa ta sauya, naka shine naka. Ya mahaifiyata addu'a nake in kai ki maka. In kana da money rayuwarka sai ta sauya, sai ka ji ana ta ce maka yaro mai tarbiyya, sai ka ga abubuwa ma duk sun sauya. Galedu suna zuwa bana kula su. I have little money, ballantana ma in je gurin nasu. I feel, sing and read, amma wai dole sai na je gurin nasu. Su dai kawai in biya musu bukatun nasu. Rugurguza haters nake yi ina sa su gudu. Ai ni ne on top na shigo gurin fashewa nake kamar bomb. Bari in mataran su ka bani cash. Buri na in yi kuɗi har ma in gina factory. Ana yin tatsuniya ne dan a samu labari. In gwamna ya hau ai yana da tsari. Buri na in je Jamaica in samu aiki. Sojojin Najeriya suna ta faman yin yaƙi. In kana so mota ta tashi sai ka buga mataki. Na gode Allah da yabon Ubangida mai kirki. Kuma mun gane kai on top ne, wallahi kai on top ne. Mai tashe ne, wallahi mai tashe ne. Kuma mun gane kai on top ne, wallahi kai on top ne. Mai tashe ne, wallahi mai tashe ne.